wannan maganin ƙarhe ne sadidan, billahi la ilaha illa huwa, in dai ka yi shi wallahi ƙarfe ƙarya yake shiga jikinka. Albarka annabi da alƙur'ani, wallahi sai dai in baka aiwatar da wannan sirrin ba. A yadda ake yi, ana samo allo, in aka samo allo sai a yi alƙalami, alƙalamin kurma za a yi. Idan aka yi kurman alƙalami sai ka rubuta wannan ayar ƙafa 15 kacal. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka, za ka rubuta ta ƙafa 15, kwana 16. Amma kwana 15 za ka dinga shan wannan rubutun, kullum za ka sha, kullum za ka sha kafin ka ci komi, za ka wanke wannan rubutun ƙafa 15 ka sha. Radda kai kwana 15, na 16 idan an rubuta shi, shi wannan na 16 idan an rubuta shi, zuwa za ka yi sai dare ya raba irin ƙarfe 2, sai ka ebe kayanka, sai ka shafe jikinka, amma banda inda al'aura take. Za ka shafe wannan, albarkar annabi da alƙur'ani, in dai ƙarfe ne billahi la ilaha illa huwa, kafi ƙarfin shi, kuma ka je ka gwada. Ku sharing dan ƴan uwa al'ummar annabi su ma su amfana, wallahi kai sai dai an gwada sannan.